Zai shanye jarka. Zai shanye jarkar ruwa saboda baba. Sai baba. Sai baba. Jarka ɗaya zai sha. Bai kare ba, bai kare. Da wani ruwa kai. Sai baba. Sai baba. Sai baba sake bakton wai. Wasa musu bakton. Populoso. Sai baba. Sai baba. Sai baba. Oyo, sai baba. Sai baba. Sai baba. Sai baba. Jasito. Kama shi. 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 Philippe, stop! Sai baba Buhari! Sai baba Buhari! Sai baba Buhari! Sai baba Buhari! Na ce maka 4+4 dole. 4+4 dole. Sai baba 4+4 dole. Ni na faɗa maka 4+4 dole. Sai baba Buhari! Yanzu misali a taiba dan uwa ba wai bai ci ba tiku haka ba kana ga abun zai kasance. Ai sai daure kana igiya. Kuma walle kuma babu Buhari ya riga ci zabe. Haka ne. Yau a tiku kwanansa 4 a cikin daki. Bai samu dan fita waje ba ma. Haka ne. Amma kana ga baba zai kamanta adalcin da ake faɗan nan sannan ko ga abubuwan da alƙawarin zai cika kuwa? Ya kamanta ma ko ai. Ya riga yayi ko ai. Ai adalci babu Buhari ya gama yi. Haka ne. Amma san kai dan jihar Taraba ne. Ni dan Taraba ne. Kuma dan Jalingo. Cikakke ma. To game da abin da ke tafiya game da maganar Senate din nan fa ya kake gani wanda aka ce an ba shi ayi bulau amma kuma an ce a ina abun ba haka bane za a je an kiga kuri'un kona wanda suka yi accrediting aka ce mutane 4,000